أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين نبينا محمد نبيه الهدى والرحمة صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه أجمعين وسلم تسليما. يا مسلمي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko muna yi wa Allah godiya, sarki mai kowa mai komai, da ya sake haɗa mu a wannan bigire mai albarka a wannan lokaci, kamar yadda muka yi muku alkawali a cikin tattaunawarmu dangane da abin da ke gabanmu na wannan wata mai matukan daraja mai alfarma, wata wanda Allah ke ‘yanta bayi ga barin wuta. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yassare mana mu kai wannan wata mai alfarma, watan Ramadan. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu iko mu azumci wannan wata wanda take mai alfarma. Ubangijin Allah ya yassare mana dukkan abin da yake nauyin dangin alheri. Allah madaukakin sarki ya kame mu gabarin saba masa a cikin wannan wata wanda take mai alfarma. A jiya mun yi magana dangane da cin sahuru, da muhimmancin shi, da kuma falalan shi, da kuma lokacin da ya kamata mutum ya ci sahuru. Kada ya zama sahurun nan an ci can cikin dare kwarai, sa'an nan kuma kada a rika ci har lokacin da alfijiri zai keto. Duk mutumin da ya kula da cin sahuru a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyana, to zai samu tarin albarka. Sa'an nan kuma azumin shi zai zamo tare da koyarwa na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tare da samun falala waɗanda yake masu yawa kwarai da gaske. Don haka muna kwadaitar da ‘yan uwa da su yi kokari da tashi cin sahuru, ko da jur'a ce, bi ma'ana kwankwada ma na ruwa a wannan lokaci tana da albarka. Sa'an nan lokaci ne da Allah ke yafe wa bayi dukkan abin da suke aikatawa na kuskure idan sun nemi gafara. Sa'an nan lokaci ne da Allah madaukakin sarki yake karban addu'an bayi yayin da suka roke shi. Lokaci ne wanda Ubangiji madaukakin sarki kan sauka saman duniya ya ce akwai mai bukata in biya masa, akwai mai roko in bashi, akwai wanda yake neman wani abu in masa, akwai wanda ke neman gafara in yafe masa. Wa'annan ababa duka sun tabbata a cikin sunna na annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma nassin alkur'ani akan irin wannan falala da ake samu a cikin wannan wata wanda take mai alfarma. A haka muka ce cin sahuru ya zama sunna mai karfi da ya kamata a kula da shi, amma ba wajibi ba ne, amma sunna ne mai karfi da bai kamata a bar shi ba. Wanda ya kwana bai ci sahuru ba saboda ya manta, to duk alherin da ya saba yi na lokacin sahuru na addu'a, Allah madaukakin sarki zai cika mishi ladansa daidai wa daida. In dai kwanan ne ta zarce da shi ba tare da kasala ko ganganci a cikin lamarinsa ba. Wannan kuma ka'ida ce sananna a cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya bacci bisa kan wata aikin ibada da ya saba yi, Ubangiji zai rubuta mishi ladan wannan aiki kamilan, ba tare da an rage komai a ciki ba. Wannan yana daga cikin falalan Allah madaukakin sarki. Don haka kowa ya yi kokari. Sa'an nan mu yi magana duk wani hadisi da ka ji cewa an ci sahuru har zuwa wayewan gari, abin nufi shine zuwa lokacin fitowan alfijiri. Don haka muna kira zuwa ga dukkanin ‘yan uwa da su kula da wannan lamari, wahasatan mu da muke live a nan ga Western Europe, wanda wadan namu na kallon alfijirin ma wahala gare shi. Gaba daya malumma da suke nan suna dogara ne bisa kan fitan alfijiri na isabul falakiya, wanda aka rubuta a cikin takardu a kowane masallatayya, kowane gari da kowane unguwa,
gwargwadon nashi. Muna cewa yan uwa kowa ya lura, in an ce ka stop misali 4:30, to ina baka shawara ka koma baya kaman 4:25 ala sabilil misal, saboda lokaci ne da suke sawa lokacin tabbas cewa alfijiri ya fito. To kar ka rika ci har ka zo ka kai wannan lokaci tukuna. Wannan kuma abu ne da nake son bayi yan uwa mu da muke live a nan ga Western Europe mu kula da shi. Sannan ina nanata cewa idan masallacin unguwanku sun ce za su rinka yin sallah karfe 5, amma a cikin takarda hisabul falaki ya yi bayanin alfijiri yana fitowa karfe 3:30 ko karfe 4, to wannan lokaci kenan da za ka daina cin abinci. In ya so in ka fito lokacin sallan jama'a, lokacin da kuka agree za ku yi sallah, sai ku yi sallah. A kula da wannan. Magana na gaba yana daga cikin sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam shine mutum ya gaggauta bude baki. Wannan sunna ne daga cikin sunnonin annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Imamu Anas ya rawaito hadisi yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin sallan magaruba da azumi bakin shi ba face ya yi bude baki. Sa'an nan mun sani magaruba kuwa dab da faduwar rana shine lokacin shigowar magaruba. Yayin da dukkanin zazan nan ta bace gaba daya, rana ta kare sam, to lokacin sallan magaruba kenan. To manzon Allah kuma in rana ta fadi baya yin sallan magaruba sai ya kwankwadi ruwa ko kuma ya ci dabino. Abinda hadisai suka ba da ishara, manzon Allah yana bude baki ne da dabino, in ba a samu ba sai ya sha ruwa. Ya fada a cikin hadisi cewa idan dare ya fito ta wannan bangaren, rana ko ta fadi ta wannan bangaren, fakad aftara sa'im, dukkan mai azumi azuminsa ya kare, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka yana daga cikin guluwi, lokacin rana ya fadi kana jin kaga rana ya fadi kakaf, amma ka rike baki ka ki cin abinci, wani ma har ya je sallan magaruba ya dawo sa'an nan zai bude baki. Wannan hilafan ne da sunna. Idan aka yi riko da zahirin nasi, fadin Allah madaukakin sarki da ya ce hatta ya tabayyana lakumul haitul abyad min al haitil aswad min al fajri, sai Allah ya ce summa atimus siyama ila al-layli, sa'annan ku cika azumin nan zuwa dare. Sai Ubangiji ya nuna mana lokacin azumi, lokacin hudowar alfijiri, lokacin kamewa. Sa'an nan ba za a bude baki ba kuma sai in dare ta shigo. Shigowan farkon dare shine faduwar rana. Wannan shine tafsirin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya aikata a aikace a cikin hadisai da yawa, kamar inda yake fadi iza akbala al-lailu hahuna wa adbara an-naharu hahuna wa garabati shamsu fakad aftara sa'im. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace idan dare ta bullo ta wannan bangare, yini kuma ta kare ta wannan wurin, sai annabi yayi bayanin karewan yini, yace wa garabati shamsu, ya zama rana ta fadi, to lokacin aftara sa'im. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace to mai azumi a wannan lokaci yayi bude baki. Don haka Anas bin Malikin, sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ma ra'aitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam sallal magriba hatta yuftira. Ban taba ganin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko da dai yayi sallan magaruba ba sai idan yayi bude baki, inji Imamu Anas ibn Malikin radiyallahu ta'ala anhu. Sa'an nan yana daga cikin ababen da yake da ba da falala kwarai a gaggauta bude baki. A wurin lokacin bude bakin kuma ana so a yi addu'a. Wannan lokacin addu'an kuma shine lokacin da Allah madaukakin sarki yake ‘yanta bayi yayin da za su yi bude baki a lokacin azumi. A wani ruwaya, hadisin da har yanzu ban tabbatar da ingancin shi ba, mutum 70,000 a kowane yini. A wata kauli wanda yake hadisin shi ya zo amma da rauni a ciki, mutum 60,000 a kowane yini. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a cikin hadisi cewa inna lillahi utaqa'a fi kulli lailatin min Ramadan. Allah na da bayin da yake ‘yanta su ga barin wuta
a cikin kowane yini na Ramadana. To wannan hadisi da ya zo shi ya inganta, amma babu adadin 60 ko 70 ko 60 ko 70. Kuma an ce lokacin bude baki wannan lokaci ne Allah kan duba ikhlasin mutum. Tun da safe da ya kama bakin nan zuwa wannan lokaci, yaya ya gudanar da azumin shi? Ya tafiyar da azumin shi nan a cikin ikhlasi, akan bin Allah, akan soyayya na addinin musulunci da kyautata wa ‘yan uwa, ko kuma ya tafiyar da azumin shi akan surutai da ayyukan banza da ababa marasa kyau. Wannan kuma za mu zo mu yi magana gaba a cikin ruhi saumu. Ainihin azumi muna magana yanzu zahirin azumi kenan a wurin malumman fikihu, amma azumi na da asiri kuma irin nashi, wanda yake bukatan duk wanda zai azumi ya kula da wannan asiri, saboda azumin shi ya zama yanda Allah yake son ya yi azumi. Domin mun sani hadisai da malumma suka saba karanta mana akan mimbari a cikin wa'azi a wurare da yawa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da bai rabu da kaulan zuhur bai rabu da wa'annan maganganu da surutan banza da jefe-jefe da kage-kage ba, to falaisa lillahi hajatun min an yada ta'amahu wa sharaba. Man lam yada kaulan zuri wal amala bih falaisa lillahi hajatun min an yada ta'amahu wa sharaba. Wanda duka ya azumi bai kame baki ga barin karya, bai kame baki ga barin kage, to Allah ba ruwan shi da kaji kishin ruwa, Allah ba ruwan shi da yunwanka. Bi ma'ana azumin ba ta da fa'ida a gun Allah madaukakin sarki. A bisa wannan muke cewa dukkan musulmi ya kula da wannan sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na bude baki dab da faduwar rana. Wannan shine bayanin hatta ya tabayyana lakumul haytil aswadi haytil abyadi min al haytil aswadi min al fajri. Allah ce summa atimus siyama ila al-layli, sannan ku cika azumin nan ku kama baki har zuwa dare. Daren nan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara shi cikin hadisin iza akbala al-laylu hahuna wa adbara an-naharu hahuna wa garabati shamsu faqad aftara sa'im, inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A nan nake cewa idan mutum ya kama baki da safe har zuwa lokacin da rana ta fadi, a fikihu wannan mutum sunan shi ya yi azumi matukan ya kwana da niyya ko kuma ya yi niyya kamin alfijiri ya fito. Wannan ya zama tilas a kula da wannan. Mun riga mu yi magana niyya guda yana isan ma Ramadana duka a fikihun malikanci. A shafi'anci kowane dare sai ka yi masa niyyansa ta musamman. To amma idan wani abu ya sai da kai a cikin Ramadana ka ajiye azumi, in za ka koma sai ka sake yin niyya, ko a malikancin idan yake ka doki niyya guda. Almuhim dukkan musulmi a watan Ramadana idan yana da lafiya ya san gobe Ramadana akwai azumi kan shi, wannan shine niyya din. A wannan wuri akwai mas'ala. Kamin in shiga cikin magana kan ashabul ahzar, kar lokaci ya zo ya ja ni. A cikin farkon karatunmu a wurin bayanin niyya, na yi magana cewa mutumin da ya kulla niyyan cewa gobe zai yi tafiya, tunda ya yi niyyan zai tafiya kuma an halatta ma matafiyi ya ajiye azumi, sai sa ya dauki niyyan cewa gobe ba zai yi azumi ba. Sai sa yanzu ya ajiye ba niyyan azumi gobe, hal Allah ya sa aka wayi gari lafiya. Da aka wayi gari lafiya ya riga ya kulla niyyan tafiya, bai tashi bai kwana da niyyan ya yi azumi ba. Ana wayewan gari alfijiri ya riga ya fito, kamin lokacin ya yi shirin fita ya kai, sai wani abu ya zo ya zama sababin rashin tafiyan shi nan. To kun ga wanga mutum tunda bai kwana da niyya ba, hal alfijiri ya fito ba niyyan na yi azumi, kuma yau tafiyan ba ta yiwu ba, ya zamo zai saura gida, to zai kama bakin shi, ba zai ci ba, ba zai sha ba hal marance. Abin da ya yi kuma yau sunan shi imsaki. Idan Ramadana ta kare zai biya guda. Menene sababi? Saboda ba niyya. Wannan ina son a lura da wannan sosai.
Sa'an nan na biyu, mutumin da ya yi niyyan zai yi tafiya, ko da ya ajiye cewa gobe zan yi tafiya don haka ba zan yi azumi ba, ya riga ya ajiye ba zai azumi ba, sai aka wayi gari da safe, to tun bai bar gida ba, ba zai ci abinci ba, sai in ya riga ya bar gida ya bar ganin gonan garinsu, lokacin ya halatta mishi ya fara cin abinci. Ba wai don ka ce gobe za ka yi tafiya, ka riga ka ajiye cewa ba za ka yi azumi ba, sai sa da safe alhalin she wurin karfe 10 sannan za ka bar gida, da safe kawai she ka kawo tinka ka zamna ka buga domin kana niyan tafiya, a'a ba haka ba. Idan kana niyan tafiya ba za ka ci ba, ba za ka sha ba sai in ka riga ka fara tafiyan tukuna. Yayin da ka riga ka fara tafiya har ya kai in ka juya bayanka ba ka ganin gonan garinku, to daga lokacin nan za ka iya cin abinci. Wannan ina so wannan jawabi ya yi very clear akan abin da na fada dangane da niyya. Sannan za mu zo mu yi magana bisa kan ashabul a'zar. Ashabul a'zar su ne waɗanda musulunci ya ba su dama su ajiye azumi. Daga cikinsu mutumin farko shine mara lafiya. Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Na biyu matafiyi, Allah ya ba shi dama ya ajiye azumi. Sa'an nan na uku, wa alal lazina yudikunahu fidyatu ta'ami miskin, shine mutumin da rashin lafiya girma na shekaru ya kama shi, ya kai shi ga lokacin da bai iya yayi azumi, in yayi da wahala da ƙyar sa'an nan zai kai, shine yudikunahu, zai sha wahala da ƙyar sannan zai kai, to shi kuma Allah ya ba shi uzuri da cewa ya ajiye azumi, kada ya yi, in ya so ya ciyar. Sa'an nan daga cikin ashabul ahzar shine mace mai haila. Mace mai haila ba ta azumi, haka kuma mace mai nifasi ba ta azumi. Idan mace mai haila ta yi azumi ta san akwai haila gare ta, to ta aikata babban laifi, abinda ake ce da shi kuma haramun, kuma za a rubuta mata zunubi a bisa kai. Haka mace wanda take ganin jini na aihuwa, ita kuma haramun ne ta yi azumi. Daga cikin ashabul ahzar shine mace mai ciki, yayin da ta ji tsoron yin azumi kar ya kai ta zuwa ga halaka, ko kuma kar ya zama sanadin cutar da abin da ke cikinta. Wannan ita kuma shari'a ya ba ta dama ta ajiye azumi. Haka kuma mace wanda ta aihu sabo, yaron yana shan mama, ta ji tsoron yin azumin nan zai hana ta ruwan mama da zai kosar da yaron nan, kar abin ya jefa shi cikin halaka, kuma bata samu mishi badil wanda zai saya maimakon ruwan maman nan ba, ita kuma shari'a ya ba ta dama ita kuma ta ajiye azumi. To wayannan ashabul ahzar suna nan kashi-kashi. Kashin farko shine muka ce mara lafiya. Mutumin da bai da lafiya, shari'a ya ba shi dama ya ajiye azumi, kamar yadda nassin alkur'ani ya ce faman kana minkum maridan. Wannan rashin lafiya ya kasu kashi biyu. Akwai rashin lafiyan da idan mutum ya kama ka, kana kaunan ka warke ba da jimawa ba, to wannan mutum idan ciwo ya same shi zai ajiye azumi, sa'an nan duk lokacin da Allah ya sa ya warke zai rama. Wannan shine hukuncin shi ittifakan. faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Ittifakan, wannan shine hukuncin mutumin da ya ajiye azumi saboda rashin lafiyan da ana ganin zai yi ya warke ba da jimawa ba. Hukuncinsa kenan. Akwai rashin lafiya wanda ba a zaton ka warke, ciwo ne da yake tare da kai ko da yaushe, kana bukatan cin abinci, idan baka ci abinci ba wani dan lokaci zai kai ka zuwa ga wani wahala mai sanani, ko zai iya jefa rayuwanka cikin hatsari. To wannan mutum shi zai ajiye azumi, amma zai rika ciyarwa muddan, zai rika ba da mudun nabi ma musulmi mai azumi kullum ya bayar, kullum ya bayar, kullum ya bayar. Idan an yi azumi 30 ya bayar so 30,
idan an yi azumi 29 ya bayar 29, da shi da soho wanda shekaru ya kai masa yasa yana shan wahala tukuna ya azumi, hukuncinsu guda. Ciwon da ba a kaunan zaka warke kuma bai iya daure ma yunwa, idan kuma doktoci waɗanda suke kwararru suka tabbatar maka irin wannan, to shari'a ya baka dama ka ajiye sa'an nan ka ciyar. Ciwon da in an gani alaman yana yiwuwa ka warke ba da jimawa ba, to wannan ciwo mutum zai ajiye azumi, idan ya warke sai ya biya. A cikin wannan akwai masail. Wani irin ciwo ne idan mutum bai da lafiya aka ba shi dama ya ajiye azumi? Wani ciwon na nan gaskiya sunan shi ciwo, amma ba a baka dama ka ajiye azumi ba. Ala sabilil misal, mutum ne kafan shi ya kare, an je an sa mai POP ko an sa shammata masu daurewa sun daure. Shikenan abin da ake jira dai zai wandan kwanaki kashin ya sake gamuwa. Bai da alaka da sai ya ci abinci dole, bai da alaka da sai ya sha magani dole. To irin wannan in an zo gaskiya bai da lafiya, kafan shi ya kare, to amma zai iya yin azumi kaman kowa, to wannan ba shi dama ya ajiye ba. Saboda akwai wa'yansu maganganu a cikin fuqaha'u da yawa daga cikin manya, wani ma in ka ambaci sunan shi ma mutane sai su yi mamaki. Shi a ganinsa duk wani abin da sunansa ciwo, to shi kenan yana da dama ka ajiye. Irin wannan wuri muna magana ne zuwa ga amawan musulmi, saboda shi ba ma son shiga cikin hilafat da yawa. Saboda akwai wanda yake ganin in kai tuntube ma kafan kai fashe sunan shi, in an ce mai kai sai ka ce kaji ciwo, tunda sunan shi kaji ciwo to kana ciwo, don haka tuntube ma na sa ya sha ruwa. Babba daga cikin malumma hadisi ya taba yin haka. To amma wannan magana malumma ba sa goyon bayan irin wannan ra'ayi. Ciwon da ke baka dama ka ajiye shine ciwon da baka iya yin hankura da yunwa, ciwon da zai kada kai, ciwon da zai sa idan kana tafiya baka ci abinci ba zai yi juwa ya doke ka, da makamantan irin wa'annan, ko wanda doktoci ma'irai gwanaye suka ba da labari ga irin yanda ya kamata ka yi. Kana bukatan magani ko da wani lokaci, masu ciwon ulcer, masu ciwon diabetes idan ya yi sanani, da wa'anda ke kama da ire-irensu, amma ba kai ne za ka decide ba. Ya kamata gwanin sanin sha'anin ya auna jikinka ya tabbatar maka. Idan babu irinsu a kusa da kai, in ka tashi yau sai ka jarraba, ka yi azumin zuwa anjima ka gani ana dai tafiya, zuwa azafar ka iya, zuwa la'asar ka iya, kan magaruba shikenan ka yi buɗe baki, tunda ka yi magana ya kare. Amma idan dokta gwani wanda yake ya san illan ya ce maka akul kada ka yi, to wanga lokaci ajiyewa ya zama maka dole. Ba ma son mu yi magana da yawa ya fi haka, saboda haka abin da muke so mu faɗi, rashin lafiyan da ke bara ajiye azumi kashi biyu ne a cikin wayannan ashabul azab. Kashi na farko, ciwon da idan ka yi ya yiwu ka warke. Wannan ciwo idan ya same ka, ka ajiye azumi, in ka samu lafiya sai ka rama adadin kwanakin da ka ajiye. Idan ka warke cikin azumi sai ka jaddada niyya, in ya so ka ci gaba da sauran azumi. Bayan azumi ya kare sai ka rama adadin kwanakin nan da suka riga suka wuce ka. Mun zo mu yi magana akan lokacin ramawa, da lokacin da ya zama dole sai an rama, da lokacin da aka fi son ka rama, da kuma in baka rama ba har wani ramadana ta zo ta iske ka, wani abu yake bisa kanka. Sannan ciwo na biyu shine wanda ba a kaunan warkewa, wannan ka ajiye azumi ne, hukuncinka hukuncin soho mai wahala ya yi azumi, kan wa'alar lazina yudikunahu, Allah ya ce fidyatu ta'amin miskin, wannan zai ba da fidiya ne, shine zai rika ciyar da miskini. A wurin wannan akwai tambayoyi da yawa, wahasatan mu da muke live nan ga Western Europe, samun miskinin da abincin rana na bashi wuya, a nan ga yana da wuya. Saboda shi ya za ka yi? Wayan suna tambaya na yin doki na wata gaba da yin aika ma wani so guda. Bamu da yadda muka iya, sai mu ce babu laifi, amma abin da aka fi so kullum ka bashi, kullum ka bashi, kullum ya zama da in yayi azumi yana da abin da zai bude baki da zai sahuru. In yayi azumi yana, to ka gani dogara da wannan zai kwantar mishi da hankali,
idan an san mabukaci ne. Amma watakila ka danka mai duka na kwana 30 so guda, ba wuya ya doki ya je ya biya wani bukata, dama yana hangen wani takalmi ko wani sabon riga da ya dame shi, sai ya je ya kashe kudin wurin, sa'annan kuma an kai bude baki kuma da kyar yake samun abin da yake so. Don haka abin da muke ba da shawara, idan akwai wani naka amini da ka fi yadda da shi yana nisa, inda kake ba mabukacin da zaka ba abincin Ramadana domin ba a samu ba, to ka aika gida ma dan uwanka ko ‘yar uwanka wanda ka amince da amanansu, su duba talaka mabukaci sun bugu suna da yawa, kullum sai a sa mai abin da zai ishe shi ya bude baki da wanda zai yi sahuru, a rika yin a haka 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 har Ramadan ya kare. A nan kuma ina cewa ana ba da mudun nabi ne. Mu a nan zakatul fitr kudi muke bayarwa. Muna ba da 7 euro 50. This year zan increase shi zuwa 10 euro. Kamar yadda abinci ya yi tsada yadda kuka saba. Ni na sani in na increase shi wayan suna dan jin zafi. To amma abincin ya yi tsada sai sa yadda yake kenan. To amma sai kana nan kana son ka ciyar da wani daga gida, a lissafin gida za ka mai ko a lissafin nan. Sai in tambaye ka a inda kake nawa kake samu, a lissafin gida ke biyan ka ko dai a lissafin nan. Don haka in ka ba da yawa Allah zai baka da yawa. Don haka kai da kake nan ganga ka yi lissafin da nan za ka ciyar da mai shi, domin nan aka fi son ka ciyar. Amma da yake ba shi za ka kai can, ka yi lissafin wannan in so ka tattara ka bayar a kai mai shi daga can, saboda ya samu ya walwala, ya yi sakata, ya ji daɗi, watakila ma a yi ta yi ma mutane biyu ma ko fiye da haka. Wannan duka faman tatawwa khairan fa huwa khairullah, wanda duka ya kara wani abu na alheri na tatawuhi, sakamakon alherin nan gare shi yake komawa. A nan zan dakata da wannan magana nawa insha Allah, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba ga magana kan ashabul ahzar. Mun kare da mara lafiya, za mu yi magana akan matafiyi da mai ciki da mai shayarwa da mace mai haila da nifasi. Hukuncinsu bai da wuya. Mai haila da nifas sun hajiye ne in Ramadan ya kare su biya, amma mai ciki da mai shayarwa a kansu akwai masail wanda za mu tattauna. Sannan mutumin da ba ciwo yake yi ba, yunwa ne ya kama shi kawai ya ga yau dai inda abin ga ya kai in bai sha ruwa ba yaya zai kare, duk gobe za mu tattauna a cikin wannan mas'ala. Haza wa billahi tawfiq wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari azim. Muna kara tunasar da ku, in kun je kan pejin mu akwai account number da aka sa na taimakon marayu da kuma taimakon mutanen da suka fada cikin lockdown. Za mu jefo wayansu pictures zuwa anjima insha Allah bisa kan dandali. Mun riga mun move already. Yau Allah ya yassare dan kadan da ya shiga hannunmu, kusan family mutum 50 mun iya mu raba musu shinkafa da mai da kuma dan kudi kadan da za su sai gishiri. Kusan mutum 50 yau din nan Allah ya yassare mana muka yi wannan. To ka san waɗanda ke bukatan abin kuma yanzu ma ne demanding yake yin yawa, yana increase ma za shi. Don haka kada kowa ya makan shi rowa, kowa ya fito, kowa ya bada kadan. Idan ka bayar Allah zai baka. Jama'a, account number mu na nan, mobile money da ake sa kudi kuma na Ghana yana kai. Kowa da kowa ya yi himma, kowa da kowa ya fito. Ku taimaka ma yan uwanku, Allah ya taimake ku. Allah ya saka muku da alheri. Wannan coronavirus da muke ciki a wannan zamani, muna roƙon Allah madaukin sarki ya yaye mana. Allah ya saka muku da alheri. Ubangiji ya yafe mana zunubanmu. Allah ya fidda mu cikin wannan musiba lafiya. Ubangiji mun tuba, ka karbi tubanmu. Kowa ya gyara halayensa, ya yi addu'a cikin dare, ya yi addu'a bayan sallah, ya yi addu'a a cikin sujada. Allah ya dauke mana wannan musiba. Allah ya dauke ma al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan musiba. Da wannan nake cewa ku yawaita salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu al'umman da za su cika duniya da salati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabin da ya ce aj'alu laka salati kullah, zan mai da salati addu'a na duka kai zai masalati. Manzo Allah ya ce an yaye maka bakin ciki, a dauke maka dukkan bashinka, Allah zai biya, sannan ya biya kuma dukkanin bukatunka. To gashi nan muna cikin wani sananin rayuwa, babu abin da zai fidda mu sai tuba ga Allah, ga gyara halayenmu da salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan nake cewa
Allah ya ji kan iyayenmu ya saka musu da alheri, sauran yan uwanmu duka da suka koma ga Allah, Allah madaukin sarki ya karbi bakoncin su daga nan ga Belgium har zuwa America da kuma ko ina suke a duniya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya saka muku da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.